Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka. A yau insha Allah zan mana bayani kan yadda zamu adin Facebook Black Bat a gaba da sunanmu kamar yadda kuke gani. So idan kai sabon zuwa ne a wannan channel dinmu sai ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana like, sannan ka share don sauran yan uwa su amfana. Idan kuma already kai member ne na wannan channel din sai ka danna mana like, sannan ka share. Idan akwai abin da baka gane ba sai ka yi tambayanka a cikin comment section. Nagode. Da farko za mu shiga cikin Play Store, sai mu sacin wani application mai suna Via. So bayan mun sacin din shi, so gashi nan ya nuna mana. To idan kai ba ka da shi a wayanka zai nuna maka download. So kasancewar already ni ina da shi, to ya nuna mun open, sai mu shiga open. So bayan mun shiga zai nuna mana wurin search. So nan wurin kenan, a wannan wurin. So sai mu shiga, sai mu rubuta Facebook, facebook.com. So sai mu search facebook.com, sai mu search. So bayan mun search da yake ni already na riga na login. So kai idan kai ba haka zai nuna maka ba, zai nuna maka inda zaka login din Facebook account ɗinka. So bayan ka login din Facebook account ɗinka zai shigo da kai kamar haka. So abu na gaba da zaka yi shine zaka zo inda ka yi wannan zane guda ukun nan, to sai ka shiga. So bayan ka shiga sai ka dawo ƙasa, sai ka zo wurin settings, wannan kenan settings. So bayan ka shiga settings sai kuma nan gurin account center, sai ka danna account center. So bayan ka zo inda aka rubuta account center, to sai ka danna nan gurin inda aka rubuta profile ɗin. So bayan ka zo inda aka rubuta profile ɗin nan, sai ka duba idan kana da Facebook da yawa akan wayanka. So sai ka duba wani account ne kake so ka sa. So ni da yake ina so an sa akan wannan, to da Abdullahi nan, sai in danna kan shi. So bayan na danna kan shi zai nuna min wuri kamar haka. So abu na farko, abu na gaba da za ka yi shine ga akwai wasu source code da ake amfani da su wanda zan ajiye su. Zan ajiye link link din Telegram dina a wannan, a ƙasan wannan bidiyon, wanda a ciki ne za ku je ku copy wannan link din sai ku zo ku paste. So yanzu bari mu je da yake ne na ajiye shi a Keepnote. To sai yanzu in shiga Keepnote, so gashi nan kamar haka. So waɗannan su ne source code ɗin a sunan su tarkace haka. So abu na farko da ya kamata ka lura da shi idan ka zo nan shi ne, akwai inda aka rubuta, gashi nan inda aka rubuta Dauda Abdullahi. To zaka nan zaka share da Dauda Abdullahi nan ne. Ka lura kada ka ƙara space, sannan kuma kada ka rage space, kada ka cire komai a cikin nan. To sai ka rubuta sunanka a nan, full name Dauda Abdullahi. So sai ka sauka ƙasa, ka zo ka rubuta face name ɗinka a nan gurin. Gashi nan ya rubuta face ne, ya sa face name, gashi nan face name. Sai ka zo ka sa face name ɗinka. Idan sunanka uku ne sai ka sa middle name ɗinka, sannan ka zo ka sa last name ɗinka a nan. Sannan ka lura da inda ka gane nan, to haka kai ma za ka yi, kada ka rage, kada ka ƙara. Sannan kuma a nan wurin middle name ɗin nan ga abin da za ka lura. Misali a wannan quotation mark ɗin, so za ka sa a tsakiyar nan, a tsakiyar nan za ka rubuta sunanka. Misali sai ka rubuta sunanka a tsakiyar nan haka. Yawwa. So bayan ka rubuta, to sai ka danna, sai ka makin ɗin shi all, sai ka shiga mark all. So bayan ka shiga mark all sai ka danna copy. So bayan ka danna copy sai ka dawo cikin wannan wuri. To sai ka danna inda aka rubuta account center ɗin nan, sai ka shiga. So kana shiga zai nuna maka wuri kamar haka, sai ka share duk wannan abun da ka gani. So kana sharewa sai ka danna kaɗan, sai ka pasting wannan abubuwan. So kana pasting kawai shikenan, sai ka danna nan go. Ban sani ba a wayanka ko go zai nuna ko search, shikenan. To ya, to yana, kana dannawa kawai yana tafiya kawai, to shikenan zai automatically adin maka Black Bat a Facebook ɗinka. Amma ka sani wannan Black Bat ɗin ba original ba ne, saboda akwai hanyoyi guda biyu da ake samun original. Na farko shine akwai hanyar da ake zuwa a cika form. In an cika form, so idan aka yi sa'a, in aka bi dukkanin ka'idojinsu, so za su baka black blue tick.
Sannan kuma akwai hanyar da ake bi a yi subscription wanda duk wata za ka dinga ba da 4,500 dukkanin wata. So amfanin wannan Black Pass da ake biya ko kuma ake cika form su bayar din shine idan ka suka baka wannan Black Pass din, so na farko account ɗinka zai zama different from others duk lokacin da aka ga account ɗinka, so an san kai ne. Sannan na biyu za su baka tsaro sosai ta yanda zai wahala a ce mutum ya hakin maka account. Sannan kuma misali idan kai celebrity ne ko kuma idan dai kai fitacce ne, duk wanda ya ga dai account ɗinka kawai zo kai tsaye ya san kai ne. So wannan shine takaitaccen bayani game da blue tick. Sannan kuma wannan blue badge ɗin zo kawai ana sawa ne, amma ba wani tsaro ko kuma abun nan da zaka samu, wannan zo kawai ana sawa ne.